Shin ka taɓa jin sunan Usman ɗan Fodio amma baka san cikakken tarihinsa ba? Wane irin mutum ne shi? Malami ne kawai ko kuma jagoran juyin juya hali? A yau in Allah ya yarda za mu bayyana maka gaskiyar labari wanda ya canza tarihin arewacin Najeriya har abada. A farkon rayuwarsa an haifi Sheikh Usman ɗan Fodio a shekara ta 1754 a yankin Gobir. Tun yana ƙarami ya kasance mai tsoron Allah, mai son ilimi kuma mai kishin gyaran al'umma. Ya yi karatu mai zurfi a fannin addinin Musulunci, inda ya zama malami mai daraja wanda mutane ke zuwa daga wurare daban-daban domin neman ilimi. Yadda ya fara kira zuwa ga gyara. A lokacin shugabanni da dama sun kauce wa gaskiya, ana cin hanci, ana zalunci, kuma addini ya fara raunana. Sheikh Usman ɗan Fodio ya fara kira zuwa ga adalci, gaskiya, bin koyarwar Musulunci daidai. Amma wannan kira bai yi wa masu mulki ko sarakuna daɗi ba. Yadda tarihin jihadi ya fara. Jihadi da juyin juya hali. Bayan tsanantawa da aka yi masa, sai ya jagoranci wani babban motsi na gyara wanda aka sani da jihadi. Wannan ya haifar da kafuwar wata babbar daula mai suna Sokoto Caliphate, wato daular Khalifanci da ke Sokoto. Daular ta zama ɗaya daga cikin manyan dauloli a nahiyar Afirka, inda aka kafa tsari na shari'a, ilimi da kuma uwa uba adalci. Rayuwar malamin ta kasance ba wai kawai jagora ba ne. Sheikh Usman ɗan Fodio ya kasance babban marubuci. Ya rubuta littattafai da dama kan abin da ya shafi addini, siyasa, rayuwar al'umma. Har ila yau ya ƙarfafa ilimin mata, wanda ya kasance abu mai matuƙar muhimmanci a wannan lokaci. Gado da tasiri. Bayan rasuwarsa a shekara ta 1817, ‘ya'yansa da ‘yan uwansa sun ci gaba da tafiyar da daular. Daga cikinsu akwai Muhammadu Bello, wanda shi ne ɗansa da haifa daga cikin sauran ‘ya'ya, tare da Abdullahi ɗan Fodio, wanda ake wa laƙabi da Abdullahin Gwandu, wanda shi kuma ɗan uwa ne ga shi Sheikh Usman ɗan Fodio. Har yau ana ganin tasirin wannan daula a arewacin Najeriya da sauran ƙasashen Afirka, musamman ma Afirka ta Yamma. Wannan shi ne tarihin wani mutum wanda ya sadaukar da rayuwarsa domin gaskiya da gyaran al'umma. Tambaya a nan ita ce, me za mu koya daga rayuwarsa a yau? Musamman in muka duba abubuwan da ke faruwa a yankin Afirkan ma, musamman nan gida Najeriyan ma, musamman yankinmu na Arewa. Me za mu koya? Me kuma za mu aiwatar wanda zai taimaka mu gyara wannan yanki namu a bisa da abubuwa da yake fuskanta na matsaloli a harkar rashin tsaro, da matsala wadda suka shafi al'umma na talauci, da dai abubuwan da ba za su ƙirgu ba. Kafin mu ƙarƙare wannan taƙaitaccen tarihi, idan ka ji daɗin wannan bayani, ka danna subscribe na tashar mu ta Dean360, ka kuma raba wa sauran al'umma wannan bidiyo domin su ma su amfana. Wannan shi ne taƙaitaccen tarihin Sheikh Usman ɗan Fodio Mujaddadi. Allah ya ji ƙansa da rahama, Allah ya albarkaci abin da ya bari, Allah ya sa mu amfana
da abin da muka saurara na daga rayuwarsa. Mu haɗu a bidiyo na gaba.